Sai me yi don Allah. Ni a dan dinga daga kafa gaban ba kowa. Wai matsala. Don Allah ai sauri, ai sauri. Ai sauri, ai sauri. Wani Allah kai wanda ya kwato wani hakin mu ne don Allah. Wallahi ya sa da gida. Ai hakuri don Allah, ai wani uzuri. Yawwa. Ba ɗayawa, ba ɗayawa. Ku dawo, da Allah kana bari a ɗaya. Ba ɗayawa.